kaga wa'ancan yaran munafukai ne, in iska ne, ba sa wanka kwata-kwata. Yaga mix. What's poppin'? Bella Bella. Dan karamin hajiya. Free boy. Steve on the banger. Da kai kauce. Ni kuma na sa jallabiya da ita zan je har Saudiya. Ga lemo na ga taliya, na roƙi Allah da kuɗaɗe. Daga gani na an gagara, gashi na saka 20 a hakan dai ni ne nasara. Kuma masu zanyi kuni a ƙasa. Hulata da akwai zane, kalan shiga gaba mota ne. Kai na irin na bazuka ne, ba wani shege ba eya ne. Shi arziki nufin Allah ne, ya ga dama sai ya ba kowa ne. Kai aladin nan wayya ne, ka zo kana daga wani kayya ne. Suna kiran mu da jauna, muna biyan su da karafuna. Kai da ka bi muka shawari, ba ma wanka ba ma wanki. Sam ba ma wanka, tabbas ba ma wanki. Sai da yawan kuɗi a banki, aikin banza dan wulakanci. Kai ci buka zamai na zagi na, wannan abun yana damuna. Karafunan na daina siya, kuma sakubban waje a 'yan siya. Kai, mu kake zagi? Kyale shi kawai, za ta haɗa ne.